أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت يحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na tafsiri za mu tashi a cikin suratul Mai'da aya ta 106 inda Allah madaukakin sarki yake ce mana ya ayyuhal ladzina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut hina alwasiyyati ithnani zawa adlin minkum. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, shahadatu bainakum idza hadara ahadakumul maut, idan halin mutuwa ya samu ɗaya daga cikinku kuma ya zama cewa akwai wasiya da ake so a bayar, hinal wasiyyati, ya zama cewa akwai wasiya da yake so ya bayar, to a nemi shaidu. Shahadatu bainikum, to waɗanda za ku sa shaida a tsakaninku, isnani zawa adlin, a nemi mutum biyu masu adalci, minkum daga cikinku ku musulmai, au akharani min ghairikum. Idan musulmai ba su samu ba, to ko da waɗanda ba musulmi ba a iya samu, in antum darabtum fil ardi, idan ya zama cewa kuna halin tafiya. Wato ma'ana a nan wannan aya tana nuna mana cewa za a iya samun mutane masu shaida cikin musulmi su zama adilai, kuma za a iya samun adili kuma ya zama ba musulmi ba. Ma'ana musulunci ba sharaɗi ba ne cikin adalci, mutum zai iya zama ba musulmi ba ne amma yana da adalci. To kaga misdaƙiya ta wannan aya shine lauyoyi yanzu da za mu iya ɗaukan wanda ba musulmi ba domin kare mana haƙƙinmu ko a gaban kotu ko wani waje mai kama da haka, tare da cewa ba musulmi ba ne amma mun yadda da adalcin shi ta hanyar lura da professional credibility da yake da shi, cewa ya je makaranta ya koyi wannan sana'ar, gwamnati ta ba shi lasisi ta yadda ya yi wannan sana'ar, sannan watakila wa'yansu mutane sun gwada shi a baya ya yi abin da ya kamata, yana da experience, to kaga yana da credibility kenan, wanda shi ne a wannan muhallin zai maye gurbin abin da ake kira adalci a cikin nusus na shari'ar musulunci. Saboda haka idan musamman ya zama cewa ana halin tafiya ko kuma qiyasan ala zalik, ya zama cewa ana cikin halin da ba za a iya samun wanda ba musulmi ba ya rubuta wannan wasiya da aka bashi ya rubuta, to sai a nemi akharani min ghairikum, wasu mutum biyu ko da ba musulmi ba ne, in ji Allah, in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, in kuna cikin halin tafiya sai ajali ya sauka na wani mutum, tahbisunahuma min ba'di salati fa yuqsimani billahi in irtabtum la nashtari bihi thamanan walau kana za qurba wala naktumu shahadatallahi inna idhan lamin al-athimin. Allah ya ce wa'annan mutane guda biyu idan suka tashi ba da shaida, to za a zo da su bayan an yi sallah sai su rantse da Allah cewa ba za su yi ƙarya ba, abin da za su faɗa gaskiya ne, wanda shi aka yi da su shi za su faɗa, kuma ba za su sai da wannan shaida da ɗan wani mata'i na duniya ba, saboda domin Allah za su yi, walau kana za ba, ko da ko akwai wani wanda yake da interest a cikin wannan shaida tasu,
wanda yake kusa da su fiye da shi mamacin. Wala naktumu shahadatallahi, kuma ba za mu boye shaidar Allah ba, inna idan laminal athimina, in muka yi haka lalle mun zama cikin masu sabo kenan. To anan akwai hukunce-hukunce da ɗan dama cikin wannan ayar. Daga ciki dai da farko aka ce za a samu shaidu mutum biyu, wanda a wannan zamanin da muke ciki akwai masu sana'ar rubuta ita wannan wasiya, will kenan, wanda su ne lauyoyi. Kuma ayar ta ce mana za a iya samun musulmai, idan an rasa kuma a nemi koda waɗanda ba musulmai ba, za a iya samu ya zama cewa su suka rubuta wannan wasiya, musamman ma idan ana cikin halin tafiya ko kuma kowace larura da za ta iya ɗaukan hukuncin halin tafiya ɗin. A wani hali ne za a rantsar da su waɗannan lauyoyi da suka rubuta wannan wasiya? Ba a koyaushe ba ne za a zo a nemi su rantse. Idan sun rubuta, an gina ne akan cewa suna da adalci, saboda haka ba za a rantsar da su ba har sai idan matsala ta faru. Matsalar da za ta faru, ɗaya daga cikin matsalolin shine ya zama cewa wani daga cikin iyalan mamacin ya yi shakkar adalcinsu, ko ya yi shakkar cewa sun haɗa kai da wani cikin 'yan uwansa za su cutar da shi, ko wani ya zama cewa yana da wani interest wanda yake tsammanin cewa wannan interest ɗin ba za a kiyaye masa shi ba, ko saboda rashin kyakkyawar fahimtar juna tsakaninsa da su wa'anda aka ɗauke su don su ba da shaida don su rubuta wannan wasiya, ko kuma wani abu mai kama da haka. To a irin wannan halin, to shi ne za a kawo su a rantsar da su bayan an idar da sallah. To a farkon ayar ta gaya mana cewa za a iya ɗaukar lauyoyi har waɗanda ba musulmai ba, su ma su rubuta wannan wasiya. To shin su waɗannan lauyoyin waɗanda ba musulmai ba, su ma masallaci za a kawo su rantse a gaban liman kamar yadda za a kawo musulmai? To malaman fassara, malaman tafsirin Qur'ani suka ce idan aka ɗauki lauya wanda ba musulmi ba, kuma ya zama cewa shakka ta shigo, to ba masallaci za a zo da shi ya rantse ba. Abin da ya yi imani da shi za a sa ya rantse da shi. Idan Kirista ne, to a rantsar da shi a gaban faston da ya yi imani da shi, faston da yake zuwa cocinsa, nan za a je a rantsar da shi. Idan ba Yahude ne lauyan, kuma ya zama cewa shakka ta shiga, to a synagogue inda yake bauta, a gaban rabbi, wato shugaban wajen majami'ar bautar tasu ta Yahudawa, a nan za a rantsar da shi a gaban wanda ya imani da shi, malamin majami'ar tasu, a nan za a rantsar da shi bayan sun gama duk abin da suke yi wanda shi suke kira ibada, kamar yadda za a rantsar da lauya musulmi a gaban liman bayan an gama sallah. To shi kuma can za a je a rantsar da shi. To idan suka ba da wannan rantsuwar, a yadda za a yi rantsuwar shine za su rantse da Allah, wato irin Allah da suka yi imani da shi. In musulmi ne rantse da Allah, in ba musulmi ne rantse da irin Allah da ya yi imani da shi. Cewa in irtabtum, in kuna shakka a kaina, to ni na rantse muku la nashtari bihi samanan, wannan shaidar da muka yi ba za mu sai da ita ba, wato ba za mu karɓi cin hanci mu canja abin da muka rubuta ba, ko da kuwa wanda yake so mu masa abin da yake so ɗin ɗan uwanmu ne. Wala naktumu shahadatallahi, za mu ba da wannan shaida saboda Allah, ba za mu ɓoye ta ba. Ko dai ya zama sun ce saboda Allah ɗin idan musulmai ne, ko su faɗa abin da suka yi imani da shi. Inna izan laminal athimina, idan muka yi haka, to mun san cewa muna cikin sabo, kuma ba za mu yadda mu shiga cikin wannan sabon ba. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. Allah ya ci gaba da gaya mana yadda za a yi wannan shaidar. Ya ce fa in usira ala annahu mustahaqqa ithman,
to amma sai aka rantsar da su, bayan an rantsar da su waɗannan mutane shikenan sai aka ce to su zo su ba da shaidar su faɗi yadda aka yi, suka ɗauko takarda da suka rubuta ta wasiya suka zo suka karanta. Bayan sun karanta wannan takarda ta wasiya da take ba da shaidar me mamacin ya faɗa, me ya ce a yi da dukiyarsa, menene bai faɗa ba, bayan sun gama bayyanawa sai ya zama cewa har yanzu akwai shakka, ana shakkar abin da suka faɗa ba haka aka yi ba, gashi kuma sun riga sun rantse, to ya za a yi? Sai a sake samun waɗansu mutum biyu waɗanda su a gabansu aka yi duk abin da aka yi, waɗanda suka yarda za su ba da shaida ta gaskiya. To waɗannan da suka yarda za su ba da shaida ta gaskiya ɗin, to sai su tashi su kuma sai a rantsar da su. Fa akharani yaqumani maqamahuma, sai a samu wasu mutum biyu, ko waɗansu lauyoyin kenan mutum biyu, ko kuma waɗansu gama garin mutane waɗanda a gabansu aka yi, min allazina istahaqqa alaihim al-awliyan, waɗanda ake ganin shaidar su ta fita waɗannan mutum biyu na farko. Fa yuqsimani billahi, to su kuma irin rantsuwar da za su yi ba irin rantsuwar da wayancan na farko suka yi ba. Wayancan na farko sun rantse cewa ba za su yi ƙarya ba, za su yi shaida saboda Allah, ba za su karɓi cin hanci su sai da wannan shaida da ɗan mata'in duniya da bai taka kara ya karya ba. Su kuma waɗannan shaidar da za su bayar shine fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima. Su kuma za su rantse su ce mu kuma mun rantse da Allah, ko duk irin Allah da suka yi imani da shi, la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, cewa za mu ba da shaidar da ta fita su. To duk da cewa rantsuwa aka ce a yi da Allah, to tunda Allah ya shigo da waɗanda har ba musulmi ba cikin hukuncin, saboda haka wato dama ce Allah ya ba mu ta cewa za a iya faɗaɗawa a yi kiyasi. Saboda haka wannan rantsuwar za ta iya ɗaukar rantsuwa, za ta iya ɗaukan abin da ake kira a kotu affirmation, tun ya ba da affirmation cewa zai faɗi gaskiya, za ta iya ɗaukan affidavit da ake zuwa a rubuta a kotu. Duk wanda suka yi ya yi, za a karɓa. Sai in affidavit ɗin za su rubuta, sai su rubuta affidavit cewa shaidar da waɗannan lauyoyin na farko suka bayar ba daidai ba ce, sannan mu a gabanmu aka yi, sannan kuma za mu ba da shaida ta gaskiya wacce ta fita su, za mu faɗa abu yadda aka yi. Sannan shaidar da za su bayar akan wannan wasiya da kuma ya bari, su yi affidavit cewa ga abin da muka yi da shi, ga abin da, ko kuma ga abin da aka yi a gabanmu, ga abin da aka yi a gabanmu, ga abin da aka yi a gabanmu. In suka ba da wannan shaida, a affidavit suka sa hannu, kwamishinan rantsuwa na jihar da suke ya sa hannu, ya yi, shari'ar musulunci za ta karba. Shahadatuna ahaqqu min shahadatihima, saboda haka shahadatuna ahaqqu min shahadatihima da wannan rantsuwar duka za ta shiga cikin wannan affidavit da ake yi a yanzu. Wa ma atadaina inna idan lamina zalimin. Sannan a cikin rantsuwar tasu za su faɗa, wanda za a iya rubutawa kenan a affidavit ɗin, wa ma atadaina inna idan lamina zalimin, cewa matuƙar daga baya aka gane cewa mun faɗi abin da ba daidai ba, to mun shiga cikin azzalumai. Me ma'anar mun shiga cikin azzalumai? Shine su faɗi wani abin da za su rubuta cikin affidavit ɗin, wani abin da yake da consequences, wani abin da zai iya karɓan punishment. Ma'ana su ce in dai abin da muka yi ya tabbata ba gaskiya ba ne, to mun yi betraying oath ɗinmu kenan. Saboda kuma betrayal na oath an san cewa yana da punishment a shari'a. Saboda haka ya zama cewa akwai consequences, akwai abin da zai biyo baya idan ya zama cewa sun yi rashin gaskiya. Su rubuta da hannunsu, su sa hannu, kwamishinan rantsuwa ya sa hannu, to wannan shine. Haka ake ba da wasiya ta mutuwa da kafa shaidu wajen wasiya idan mutum yana ganin kamar ajalinsa ya kusa. Kuma duk da cewa wannan ayoyin sun gaya mana cewa idan ana halin tafiya ne, to ba lallai sai idan ana halin tafiya ɗin ba. Ko mutum haka yake a zaune a gida, sai ya tunanin cewa ya kamata a shekaru suna turawa ya rubuta wasiya, to haka ɗin zai yi. Kuma wato ɗaya ce daga cikin koyarwa ta addinin musulunci wanda mutane suka yi sakaci da ita. Ya kamata a kowane hali kake zama kana da wasiya a rubuce, idan ka rasu meye da meye zai faru a cikin dukiyarka.
za ka iya ba da wasiyar abubuwan da za a yi da dukiyarka matuƙar bai wuce 1/3 dukiyarka ba. Sauran ba ka da ikon da za ka yi wasiyar wani abu da za ka yi da shi saboda na magada ne. To za ka iya yin wannan wasiyar, sannan daga lokaci zuwa lokaci idan wasu abubuwa sun canja, wanda yake rike da wasiyar taka idan lauya ne, in shaida ne, idan shaida ne ka kira shi ka ce mishi wasiyata da na yi nan na canja kaza da kaza da kaza a cikinta. Idan kuma lauya ne ka gaya masa cewa wasiyar nan da take hannunka je ka canja kaza da kaza da kaza a cikinta. Ya je canja ya ajiye. Duk wanda ya riga idan ka riga shi rasuwa ya fito da wasiya, idan kuma ya riga ka rasuwa ka canja wani shaidar wanda ba shi ba. Ya kamata a ce kowane mutum musulmi yana da irin wannan wasiya a ajiye, saboda musulmi shine ya fi kowa sanin cewa mutuwa kowane lokaci za ta iya zuwa ba tare da ta yi shawara da kai ba. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها. Allah ya ce to yin haka, bin wannan diddigin, tabbatar da cewa su waɗannan shaidu na farko ba za a karɓi shaidar su ba, ana shakka su sai an rantsar da su. Da sanin cewa idan aka rantsar da su suka zo suka yi ƙarya, za a ajiye su a gefe a zo da replacement, a kawo wa'yansu mutum biyu da za su ba da shaida a madadinsu. Sannan su kansu ba ƙyale su za a yi ba, akwai punishment saboda sun rantse sannan kuma sun yi ƙarya bayan sun rantse. Sannan su waɗannan na biyu su ma za a rantsar da su. Bayan an rantsar da su, sannan idan aka samu sun faɗi shaidar da ba ta gaskiya ba, su ma akwai consequences da zai biyo baya. To wannan tsarin da Allah ya yi shi ne zai tabbatar da cewa an kawo shaida a yanda take. Zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha. Su zo da wannan shaida a yanda take. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, saboda suna jin tsoron cewa za a iya yadda shaida su a karɓo ta shaida wacce ba ta su ba. Wato Allah ya yi haka ne, wannan kiyayewar checks and balances ɗin nan da Allah ya saka, an saka su ne saboda Allah yana ƙoƙarin ya kare dukiyar marayu. Shi sa muka ga wannan shaddadawar, saboda duk wanda yake da ƙoƙarin ba da wasiya yana ba da wasiya ne saboda galibi dan kan dukiya ta salwanta, ya zama cewa marayu sun shiga wani hali na ƙaƙa. To shi sa Allah ya kawo waɗannan tiraku aka saka saboda ya zama cewa dukiyar marayu ba ta salwanta ba. Dan wanda kuma duk bayan waɗannan tiraku, amma duk da haka ya yi shafawa idansa toka, ya ci dukiyar marayu, to zai haɗu da Allah. Shi sa ma za mu ji Allah yana cewa allazina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Wanda duk ya ci dukiyar maraya to azzalimi ne, mugun mutum ne, kuma ya ci wuta balbal. wa sayaslawna sa'ira, zai haɗu da azabar Allah cikin wuta, ya ci wuta balbal. To Allah ya ce maka ga duk abin da Allah ya faɗa na wailu da azaba, cewa in kai kaza to kaza ne azabarka, ma'ana wannan abun haramun ne. Sannan kuma in kai ga uqubar da zaka haɗa ita a lahira. Allah ya kiyaye mu. Zalika adna an ya'tu bi shahadati ala wajhiha. Wannan shine zai sa su zo da shaida a yadda take. Aw yakhafu an turadda aymanun ba'da aymanihim, saboda tsoron cewa za a ki karban shaidar su, a karbi shaidar wasu ba su ba, wanda kuma haka din yana da consequences. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wasma'u, sannan ku ji wannan wa'azi da ake yi muku. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Haƙiƙa Allah baya shiryar da aikin fasiki. Me ma'anar Allah baya shiryar fasiki a nan? Ba wai shiriya ta mutum ya shirya ya hau hanya madaidaiciya ba. Wato Allah baya sa sadadi a aikin mutumin da yake aikin fasikanci irin wannan na yayi ƙarya lokacin da aka tambaye shaidarsa, ya ci hanci a matsayinsa na lauya, ya ci hanci saboda ya taimaka a ba mai ƙarya gaskiya, ko ya ci hanci saboda a ba mai gaskiya ƙarya,
wanda duk yake yin wannan to Allah ba zai sa albarka cikin sana'ar tasa ba. Kullum za ka gan shi yana samun kuɗi amma yana fama da talauci. Ya sayi mota mai kyau amma kullum tana cikin fashewar taya, tsinkewar birki, lalacewar kuloci. Ya gina gida mai kyau amma kullum yana cikin sokawa ya ɓurma sai an gyara, kan famfo ya karye, silin gidansa yana zuba. Ka ga masifu suna ta zuwa ta ko ina ya rasa me dalilin su. Kuma wannan shine dalilin su. Idan Allah ya cire albarka cikin rayuwar mutum to haka rayuwar za ta zama. Wanda yake samun 50,000 sai ka ga ya fi ka amfana, ya fi wanda yake samun 200,000 jin daɗin kuɗin da yake samu. Kana samun 200,000, wani yana samun 50,000 amma shi yana amfana da 50,000 ɗinsa. 200,000 ka rasa ina take zuwa. To Allah ya cire albarka kenan, kuma irin waɗannan abubuwan su ne suke jawo Allah ya cire albarka cikin rayuwar mutum. To shi ne ma'anar wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Duk masu irin waɗannan ‘yan abubuwan a cikin sana'a kowace ce, ba ta lauya ba, kowace sana'a ce mutum ya tsaya ya yi gaskiya a cikinta, kullum za a same shi yau ya rage mudu, gobe wajen kashi ya sa ƙanana a ƙasa ya sa manya a sama, jibi wani ya sayi kaya ya bashi yagaggiyar leda, gata haka ‘yan abubuwa ƙanana wani ya kawo ɗinki ka ɗan rage yadi kuma baka gaya masa ba, ka ɗan rage ka ƙara wani aljihu da shi ba. Irin waɗannan abubuwa ƙanana na cuta to su ne suke cire albarka cikin sana'a. Sai mutum ya ta sana'ar amma ba albarka a ciki. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah baya sa albarka cikin masu cutar mutane a cikin sana'o'insu. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. يوم يجمع الله الرسل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ka tuna da ranar da Allah zai tara dukkan manzanni a lahira. Idan ya tara dukkan manzanni, wato Allah ya tashi kiyama, za a yi hisabi, sai Allah ya tambayi dukkan manzannin nan da ya tara, fa yaqulu ma za ujibtum, sai tambaye su na aike ku da saƙo na zuwa wajen jama'a, da kuka je wajen jama'an nan me suka ce muku? Yaya suka karɓi saƙona da na aike ku da shi? Qalu la ilma lana. Dukkan annabawa da manzannin da Allah ya aiko sai su ce Allah ba mu sani ba, Allah ba mu sani ba, Allah ba mu sani ba. Innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ne ka san abin da yake boye, Allah mu ba mu sani ba. Menene dalilin da yasa za su ce ba su sani ba, bayan kuma Allah ya ba da labarin yadda jama'a suka karɓi kowane manzo da yadda suka karɓi saƙonsa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ba mu labari, ya gaya mana cewa annabi kaza na aika shi wajen mutane kaza, annabi kaza na aika shi wajen mutane kaza, mutane kaza ga yadda suke da annabinsu, mutane kaza ga yadda suke da annabinsu. Amma kuma su wayannan annabawa za su ce ba su sani ba. Malaman tafsiri suka ce abu biyu ne. Na farko dai haiba ce za ta kama su ta Ubangiji, saboda haka suna ma jin tsoron kar su ba da amsa su yi kuskure a cikin amsar ta. Amma annabi Nuhu ai ya san mutanensa sun ba shi wahala shekara 50,000. Annabi Musa ai ya san banu Isra'ila ya yi ta shiga tsakani, suna alkawari da Allah suna sabawa. Dukkan annabawa, annabi Isa ya san yadda suka yi da bani Isra'ila, shi ma dukkan annabawa kowa ya san yadda ya da jama'arsa. Amma saboda tsoron haibas Allah da za ta kama su a wannan ranar, kowa yana cikin tashin hankali, saboda haka sai su ce la ilma lana, Allah ba mu sani ba, innaka anta allamul ghuyub. Allah kai ka san yadda aka yi, Allah mu ba mu sani ba, Allah mu tuba. Allah ya kiyaye mu. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل فإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني
وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين قال الله يا عيسى يا رسول الله كتنا لوكتشن دا الله زي تشيوى النبي عيسى دم مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك كتنا لوكتشن دا نيمك نعمة da yadda na yi maka ni'ima da kai da mahaifiyarka iz ayyatuka bi ruhil qudus lokacin da na karfafe ka da ruhul qudus tukallimun nasa kana yi wa mutane magana fil mahdi kana tsimman jego wa kahlan kuma kana yi wa mutane magana kana babba wato kahlu shine mai matsakaicin shekaru wasu malamai suka ce daga shekara 40 zuwa sama wasu suka ce daga 30 zuwa sama Allah ya yi wa annabi Isa baiwa kala daban-daban ya kuma yi wa mahaifiyarsa baiwa kala daban-daban tun daga lokacin da mahaifiyarta take cewa ta yi bakance ta bada ita ga Allah tana cewa قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا كفلها زكريا لما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب tun daga nan Allah ya fara mata ni'ima mahaifiyarta ta ce Allah na maka bakance abin da yake cikin nan nawa in na haifa Allah na baka ya zauna a masallaci ya ta ibada yana hidiman masallaci da ta haife ta sai ya zama mace ta haifa ba namiji ba kuma Allah ya san abin da ta haifa ta ce Allah ka ga mace na haifa ba namiji ba gashi kuma na yi bakance na baka amma kuma ya zama mace ce kuma ita mace ba kamar namiji ba ba ta da kokari irin na namiji amma tare da haka fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan sai Allah ya karbi kyautar da aka yi masa din ya karbi ita Maryamu biqabulin hasan ya mata kyakkyawan karba wa kafalaha zakariya har ya zama cewa sai annabin Allah ne ma ya rene ta annabi zakariya yana renanta tana masallaci tana khalwa tana ibada kullama dakhala alaiha zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa duk lokacin da ya shiga ya je kai mata ziyara sai ya same ta da abincin da ba a samu a wannan lokacin in ya shiga ya kai mata ziyara sai same ta da abincin lokacin damuna a lokacin rani wato tun a lokacin ta zama salihan baiwan Allah ta zama waliya siddiqiya kamar yadda Allah yake gaya mana a wasu ayoyin yana cewa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am mahaifiyarsa siddiqiya ce tare da cewa 'yan adam ne su suna cin abinci suna da awarid bashariya irin na 'yan adam suna cin abinci amma dai waliya ce siddiqiya ga ta da karamomi daga cikin karamominta ana iya samun abincin rani a wajenta lokacin damuna a samu abincin damuna a wajenta lokacin rani shine har mamaki ya kama annabi zakariya mamaki ya kama shi kullama dakhala alaiha zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa qala ya maryamu anna laki hadha maryamu ta ina kika samu wannan kuma ya akai haka qalat inna allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab tace mishi inna Allah ne yake azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba a lokacin sai ta yi inspiring ɗin shi da shi yana ganin kamar ba zai iya haihuwa ba saboda ya tsufa amma tun da Allah zai iya kawo abincin damuna lokacin rani ya kawo abincin rani lokacin damuna to me zai hana ni kuma Allah ya bani haihuwa lokacin da na tsufa ai ba zai hana ba hunalika da'a zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka zurriyatan tayyiba fanadatu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka بيحيى مصدقا بكلمة منه وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين shi ma sai addu'a ce to Allah ne ma ka bani zuriya ta gari saboda haka Allah ya sa mala'iku suka kira shi
suka yi masa albishir cewa Allah zai baka ɗa sunan shi Yahya ga irin sifofinsa musaddaqan bi kalimatin mai gasgatawa ne ga kalmar Allah wato annabi Isa ɗanta kenan sannan zai zama shugaba a cikin mutanensa zai zama mutum da ba shi da sha'awar mata a jikinsa mutumin kirki salihin bawan Allah aka yi masa wannan albishir din daga har yanzu daga cikin karamominta ne ta haihu ba tare da uba ba a taɓa ganin wata mace ta yi haka ba sai Maryamu alaihi salam saboda walittaka da Allah ya bata ya zama cewa har za ta iya haihuwa ba tare da namiji ya taɓa ta ba radiyallahu anha wa alaihi salam. To wannan shine ni'imar da Allah ya mata kuma Allah yake tunawa annabi Isa cewa ya Isa dan Maryamu ka tuna da ni'imar da na yi maka da kuma ni'imar da na yi wa mahaifiyarka ba da yake an lissafo ni'imomin da aka yi mata a cikin suratu Ali Imran to anan ba a lissafa ni'imomin nata ba sai aka lissafa ni'imomin da aka yi masa sannan shi da duk abin da ya zama a ƙarshe dai shi hasana ce daga cikin hasanat na iyayensa saboda haka idan aka faɗi ni'imomin da aka yi masa anan to kamar an faɗi ni'imomin da aka yi mata ne ita saboda haka sai Allah ya lissafa ni'imomin da aka yi masa shi annabi Isa yace iz ayyatuka bi ruhil qudus ka tuna lokacin da na karfafe ka da ruhul qudus wato mala'ika jibrilu kenan wanda wannan karfafar taka da ne shi yasa har kake iya wa mutane magana tun kana jariri lokacin da mahaifiyarka ta zo da kai kana jariri banu Isra'ila suka ce mata ya ukhta Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya ya ce yar uwar annabi Haruna ga babanki ba mutumin banza ba ga mahaifiyarki ba mutuniyar banza ba ke ko ina kika samu ɗa baki da miji ba asharat ilaihi sai ta nuna ɗanta annabi Isa din qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya suka ce ya zamu magana da jaririn da yake tsimman jego to a daidai wannan lokacin shine Allah ya yi masa wannan ayyatuka bi ruhil qudus din na karfafe ka da ruhul qudus tun daga wannan lokacin tukallimun nasa saboda kana yi wa mutane magana fil mahdi kana tsimman jego to yana tsimman jego din ya fara magana yana cewa inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyyan wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun yana magana yana cewa ni bawon Allah ne Allah ya bani littafi ya maida ni annabi ya yi min albarka duk inda nake Allah ya sa albarka a wajen ya yi min wasiya da in yi sallah ya yi min wasiya da in yi zakka matuƙar ina raye sannan ya sa aminci a cikin rayuwa ta ran da aka haife ni da ran da zan mutu da ranar da Allah zai tashe ni a kiyama duka Allah ya sa albarka a cikin rayuwa Allah ya sa albarka cikin rayuwar mu gaba ɗaya wannan shine ni'ima ta farko da Allah ya gaya mana anan iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan sannan kana magana da mutane bayan ka girma bayan ya girma Allah ya aiko shi yake shi Allah ya bada labarin annabta ta tun yana jariri saboda haka wasu malamai suka ce yana cikin annabawan da Allah ya aiko su wato ba kan ka'idar da aka saba ta sai mutum ya kai shekara 40 ba shi tun yana jariri Allah ya aiko shi da shi da annabi Yahya alaihi wassalam tun suna ƙanana Allah ya aiko shi mai da su annabawa duk lokacin da Allah ya aiko shi din yazo yake magana da mutane to wannan lokacin shine kahlu wannan lokacin shine kahlu wasu malamai sun ce sai lokacin da zai dawo shine kahlu din amma dai ala ahadil qawlaini tun daga shekara 30 mutum ya kai kahlu wa iza allamtuka alkitaba ka tuna lokacin da na sanar da kai ilimin littafi wato wal hikmata na kuma baka annabta wat taurata na kuma sanar da kai at-taura wal injil sannan kuma na baka littafin injila sanar da kai ilimin alkitaba littafin da Allah ya bashi kenan at-taura shine littafin da ya fara wa'azi da shi saboda shine littafin da Allah ya ba annabi Musa wanda kuma shine dukkan annabawan banu Isra'ila suka yi wa'azi da shi suka koyar da mutane shi ma annabi Isa din shi ya koyar da mutane a farkon lamari sannan daga baya Allah ya bashi littafin injila da aka bashi littafin injila
littafin injilan ya zama shine littafinsa na kuma mutanensa da suka bi shi. Wa istakhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayr, ka tuna lokacin da nema baiwa kana halitta min at-tin, ƙasa ce yumbu ne zaka ɗiba ka kwaba shi, idan ka kwaba shi shikenan sai ka mai da shi kamar tsuntsu ka hay'ati at-tayr bi izni, da izini na kake yi, fatan fukhu fihi, da kai busa a cikin sa fatakunu tayran, shikenan sai ya zama tsuntsu ya tashi bi izni, da izini na inji Allah. Wa tubri'ul akmaha, sannan kana warkar da makaho. Shi al-akmah ba kaman al'a'ma ba, al'a'ma shine wanda yake da kurmin idan amma idan ya lalace, ko dai hakiya ta lalata idan, ko idan ya fashe ya tsiyaye, ko wani abu mai kama da haka. Shi al-akmah shine wanda tunda aka haife shi ramin idan ma babu, ballantana a samu kogon idan, shine al-akmah. Amma annabi Isa da ya ɗauki tabo ya kwaba ya dora a fuskar shi kenan sai ya zama ido, sai mutumin ya warke ya fara gani. Wal akmaha wal abrasa, da mutum mai kuturta da ka kama hannun shi shikenan sai hannun ya dawo daidai, ya zama kaman bai taba kuturta ba. Bi izni, wannan duk kana yi ne da izini na. Wa istukhrijul mauta bi izni, ka tuna lokacin da nake baka iko ka fito da matacce daga cikin kabarinsa, kai hura masa rai ya dawo mutum mai rai bi izni, da izini na. Wa iskafaftu bani isra'ila anka, ka tuna lokacin da banu isra'ila suka zo za su kashe ka, wato lokacin da aka zo aka yi gangami ana ta kokarin sai an kashe shi an rataye shi, ni kuma na kiyaye ka daga sharrun su ya zama ba su kashe ka din ba. Isji'tahum bil bayyinat, wanda suna so su kashe ka ne wai dan ka zo musu da addini na gaskiya, ka zo kana musu wa'azi kana gaya musu cewa su dina yin abin da suke yi na banna. Faqala alladhina kafaru minhum, kafirai daga cikin su da suka ga waɗannan abubuwa da kake yi, suka ga kuma ba zai yiwu su ƙaryata ka da waɗannan abubuwa da kake yi wani ban mamaki, sai suka ce in hadha illa sihrun mubin, kai amma dai wannan mutum da iya tsafi yake. To kuma wannan jifa da tsafi abu ne da ake wa duk annabawan Allah. Duk annabawan Allah sai an jefe su da tsafi. Salihan bayan Allah wanda suka kyautata ayyuka suka yi biyayya gare su, su ma sai a jefe su ko da tsafi ko da bokanci ko da tsubbu ko da wani abu mai kama da haka. Allah ya kiyaye. To Allah yana tunawa annabi Isa da waɗannan ni'imomi da ya yi masa da waɗanda za su biyo a gaba, saboda shi ma za a tambaye shi tambaya ta musamman irin wacce aka tambayi sauran annabawa ta yau mai ma'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum, ran da Allah zai tara annabawa ya ce musu cewa me aka ba ku amsa da shi lokacin da kuka je kuka yi wa'azi. To Allah zai masa irin wannan tambayar. To kuma shi da yake wato mas'alar tasa babba ce, tunda shi har an bauta masa, to matsalar babba ce. Saboda haka duk abin da yake yana da shubhar da za ta allanta shi, shine Allah yake kirgowa a matsayin ni'imar da ya yi masa tukunna kafin a yi masa wannan tambayar. Saboda waɗanda za a yi tambayar dan su, tunda su annabawan da ake yi musu wannan tambayar ba dan su kansu ake musu tambayar ba, dan mutanensu da suka kafirce musu ake so a yi musu iqamatul hujja. To ga annabawan naku a gaban mu yanzu, inji Allah, ina tambayar su da wace irin amsa kuka ba su, annabawan su faɗa. Saboda haka kaga su waɗanda suka kafirce an musu iqamatul hujja kenan, an tabbatar musu. To shi yasa annabi Isa, tunda shi jama'arsa ƙarshe ma Allah tashi suka yi da shi da mahaifiyarsa, kuma waɗannan abubuwan za a tambaye su. To shubuhar da ta sa aka allanta su ɗin ita ce ni'ima da baiwar da Allah ya yi musu, wacce ta sa suka fita daban da sauran jama'a. Wannan shubuhar tun daga ita sata da aka yi, tun daga karɓarta da Allah ya yi har zuwa ni'imomin da ya mata na karamomi da aka gani, annabi Zakariya ya gani tare da ita, har zuwa haihuwar ɗa da ta yi ba uba, shi kuma ɗan tun daga magana da yayi yana jariri har zuwa mu'jizozi da aka gani a hannunsa na raya matacce da warkar da kuturu da makaho da ƙirƙirar tsuntsu da sauransu.
to waɗannan shubuhohin su Allah yake lissafawa tukunna, saboda su waɗanda suka bauta masa, waɗanda inda za a tambaye su me yasa kuka bauta masa, to waɗannan shubuhohin za su kawo su ce ai saboda mu a ganin mu Allah ne, tunda ya raya matacce, tunda yayi kaza, tunda yayi kaza, tunda yayi kaza, shi sa muka ɗauka Allah ne muka bauta masa. Ita kuma mahaifiyarsa mun ɗauka Allah ce, tunda ita ma ta haifa ɗa ba uba, mun ga abubuwa iri kaza iri kaza. To kafin su faɗa shine sai ake gayawa annabi Isa a gaban su cewa ka tuna irin ni'imomin da muka yi maka na kaza na kaza. Idan suka ji annabi Isa ya amsa cewa ai lalle ni'imomi ne Allah ya masa, to lokacin da aka tambaye shi kai ne ka cewa mutanenka su bauta maka da kai da mahaifiyarka, to a wannan lokacin to kaga sai su tsuru ko buhital ladzi kafara, su ba su da wata amsa da za su bayar, an yanke musu hanzari, dukkan wata shubha da za su kawo an riga an gama da ita kafin su kawo ta. Wallahu a'lam. To nan zamu dakata saboda yan tambayoyi da suka shigo, zamu amsa tambayoyi in Allah ya yarda, kuma mu dora daga inda muka kwana. To tambayoyin da suka shigo ga su kamar haka. Tambaya ta farko, mai tambaya ta farko yana cewa salam, ina yi wa malam fatan alheri, bayan azumi ya za mu rinka samun karatun malam? Daga Sirajo Sani Ƙwaro Badarawa. To malam Sani, lallai ban san yadda za a yi a ci gaba da samun karatun nan ba bayan azumi, saboda wannan ɗin da ake samu yanzu, su gidan rediyon Karama FM, Allah ya saka musu da alheri, su da kansu suka ɗauki nauyin sakawa. To kuma ban sani ba ko bayan azumi za su iya ɗaukan nauyin ci gaba da sakawa ko da sau ɗaya a sati. To kaga sai mu ci gaba. Idan kuma ba haka ba, Allah ya sa an samu wasu mutanen kirki da za su yi sadakatun jariya su ɗauka, to kaga sai a ci gaba da yi in Allah ya yarda. Amma dai ko da ba a samu waɗanda suka ɗauka ɗin ba, to ni zan ci gaba da karatu, zai ci gaba bayan azumi in Allah ya yarda. Za a ci gaba da wannan karatu na tafsiri sau ɗaya a sati a gidana. To yadda za a yi a same shi ne kuma a Kaduna ban sani ba. Mai tambaya na biyu ce assalamu alaikum Karama FM, ina muku fatan alheri. Tambaya ta ita ce, shin mai azumi zai iya yin brush da makilin yayin da yake kan azumi? Daga Muhammad Kawo. To Malam Muhammadu Kawo, mai azumi zai iya yin brush da makilin ba komai, ko da yana ɗanɗano bai karya masa azumi ba. Amma saboda gudun shubha, me yasa ba zai brush ɗin ko ba makilin ba? Shi kansa brush ɗin ko baka sa masa makilin ba, in ka goga za ka ga haƙorinka ya fita insha Allah. Dan abin da kake ji na rashin daɗi a bakinka za ka ga duk ya goge maka, kuma kaga ka guje wa shubhar ka guje wa wannan shubhar ta ɗanɗanon makilin kenan, tare da cewa in kai da makilin ɗin ma ba zai karya maka azumi ba, sai dai 'yan shubuhohi haka da kuma 'yan maganganu na malamai. Ka gani, saboda haka inda za ka iya yi ka haƙura ka yi da brush ɗin kaɗai, in ya so in an sha ruwa ka sa makilin ɗin, kaga ai yafi. Kuma kaga da ka ɗan kwana biyu kana yi da brush ɗin kaɗai, ka saba ba makilin ɗin, to kaga sai ka koma asuwaki, wanda daman shine sunnawa. Kaga ka huta kenan gaba ɗaya. Allah ya samu dace. Tambaya ta uku ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, ina son a yi min ƙarin bayani akan dawowar annabi Isa falamma tawaffaitani. To kaga dai dawowar annabi Isa da ka tambaya kuma ka ƙara da falamma tawaffaitani, su masu jin tambaya ba su san falamma tawaffaitani ba. Amma da alamar wannan falamma tawaffaitani ta ɗauko ta ne daga cikin isqala Allahu ya Isa, wacce za mu karanta gobe in Allah ya yarda. Inni isqala Allahu ya Isa ibn Maryama anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi
wa kuntu alaihim shahidan lamma kuntu fihim lamma tawaffaitani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Ina zamanin daga wannan ayar ka dauko wannan kalmar ta falamma tawaffaitani, cewa Allah lokacin da ka kashe ni to ban san kuma halin da suke ciki ba su jama'ar tawa. Wanda wannan ayar da ka dauko shubha ce, ɗaya daga cikin shubuhohi ne wanda wa'yansu daga cikin malaman da suke cewa annabi Isa ba zai dawo ba suka rike cewa ai annabi Isa ya rasu, saboda haka tunda annabi Isa ya rasu ba zai dawo ba. To banda wannan ayar da ka kawo akwai sauran shubuhohi ma, cewa a hujjar da ake kafawa ta wa yukallimun nasa fil mahdi wa kalan wa min as-salihin, cewa yana magana da mutane lokacin da yake jariri da lokacin da yake kahalu. Annabi Isa akwai riwayoyin da suka ba wata sahihiyar riwaya da ta ce a sunna ko a Qur'ani da ta ce annabi Isa ya rasu yana da shekara 33, duka daga Isra'iliya da aka ɗauko. Sannan kuma da duk ayoyin Qur'ani da ake hujja da su za a iya musu wani tawilin daban. Wannan magana ta haka ce. To amma abin da nake so ka gane alaga ta malam shine annabi Isa nan ko da ya rasu zai dawo, in dai muna da sahihin nassi, kuma muna da sahihan nassoshi da yawa a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Muslim, duka da suka ce annabi Isa nan zai dawo. Sannan kasancewar wato naftarid jadalan cewa annabi Isa ya rasu, kuma a cikin malaman tafsiri da yawa akwai wanda suke bada wannan ihtimal din, cewa ko da Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, su Yahudawa ba su kashe shi ba su tsire shi ba, ai kamanta musu aka yi da wani mutum. Amma Allah bai ce kuma annabi Isa bai mutu ba, saboda ayar inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilu allazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Tare da cewa akwai maganganu na malamai da yawa da suka nuna cewa mutawaffika da falamma tawaffaita ne dukkan su ba sa nufin mutuwa, saboda Allah ya amfani da su cikin Qur'ani a gurare da yawa da baya nuna mutuwa din, kamar misalin inda Allah yake cewa Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah shine yake kashe rai ko yake wafati, yake sa rai ta yi wafati sannan da daddare idan tana bacci kenan, da kuma wacce ta mutu da wacce bata mutu ba, wacce take bacci. Sannan wacce bai kaddara mata mutuwa ba kuma ya dawo da ita, kalmar wafati aka yi amfani da ita. A wata ayar kuma wa huwa allazi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, shine wanda yake sa ku yi wafati da daddare, sannan ya san kuma abin da kuke aikatawa da rana. Kaga wannan wafatin ma anan bacci ake nufi ba mutuwa ba, kamar yadda a waccan ayar ma bacci ake nufi ba mutuwa ba. Akwai ayoyin Qur'ani da yawa da suke amfani da kalmar wafati wanda ba sa nufin mutuwa. Amma tare da haka, ko da an ɗauka a cikin haƙƙin annabi Isa shi kaɗai mutuwar ake nufi, to haka ba ta nufin cewa ba zai dawo ba. In dai muna da sahihin nasi a hadisi da yace zai dawo, mutuwa ba za ta hana shi dawowa ba. In mutuwa ne ba sai Allah ya tashe shi ya dawo ba. Kana magana ne fa akan mutumin da daga cikin mu'jizozinsa ma akwai tada matacce. Shi kansa annabi Isa da ake magana akai, mu'jizarsa ce tada matacce. To kuma shi zai gagara Allah ya tashe shi ya dawo? Ai ba zai gagara Allah ya tashe shi ya dawo. Saboda haka wato mas'alar dawowar annabi Isa, abinda nake so in ce maka, mas'alar dawowar annabi Isa ba ta da alaka da ko ya mutu ko bai mutu ba. Ba ta da alaka. Zai iya yiwa ya mutu kuma ya dawo, zai kuma iya yiwa bai mutum ba kuma ya dawo. Allahu a'lam ko annabi Isa ya mutu ko bai mutu ba. Jamhurin malamai sun ce bai mutu ba, Allah ya ɗauke shi sama da ransa da lafiyarsa. Wasu kuma suka ce ya mutu mauta ƙabiriyya, Allah kuma ya ɗauke shi bayan mutuwarsa kamar da yake ɗauke sauran annabawa. Amma ita mutuwar ko rashinta ba ta nufin cewa ba zai dawo ba, ba ta da alaƙa da cewa ba zai dawo ba. Wannan shine abin da ya kamata ka fahimta na farko. Sannan ihtijaj na malaman da suka ce zai dawo ba da ayoyin Qur'ani bane,
suna amfani da ayoyin Qur'ani wajen tafnidi ne na shubhar wanda suka ce ba zai dawo ba, da nusus ne na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahihan hadisai a Bukhari da Muslim wanda suka ce Annabi Isa zai dawo. Kuma al'ummar musulmi kusan qatibatan ta tafi kan cewa Annabi Isa zai dawo, sai waɗansu 'yan tsirarin mutane wanda daga baya-bayan nan suka fara kawo wannan shubhar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Kuma da gaske akwai manyan mutanen kirki salihai waɗanda wannan shubhar ta ɗibe su. Misali akwai mutane irin su Muhammad Abduh wanda mufti ne a Masar, akwai irin su Mustapha al-Marahi wanda Sheikhul Azhar ne, irin su Muhammad Rashid Rida wanda ya ce aƙida ce ta Kiristanci aka saka a cikin Musulunci, akwai irin su Mahmud Shaltut wanda shi ma Sheikhul Azhar ne musbakan, akwai irin su Muhammad Abu Zahra wanda babban malami ne na usul fiqh a Musulunci a wannan zamanin, akwai irin su Muhammad al-Ghazali, akwai irin su Ahmad Shalabi, irin su Muhammad Mahmud Hijazi, irin su Hassan al-Turabi na Sudan wanda duk suka yi wannan ra'ayin wanda muna ganin zalla ce ta ɗibe su, Allah ya yafe musu. Amma mafi yawancin mutanen kirki da suka taɓa yin wannan ra'ayin sai da suka dawo daga ra'ayin kafin su mutu. Misali irin Muhammad al-Ghazali ya yi ra'ayin kuma ya dawo daga kanshi. Irin su banda shi Muhammad al-Ghazali din akwai Mutawalli Sha'rawi shi ma ya taɓa yin ra'ayin kuma ya dawo daga kanshi. Sannan ina ganin ko a nan Najeriya ko su manyan malamai a nan Kaduna da suka taɓa yin ra'ayin kuma su ma a ƙarshen rayuwarsu suka dawo daga kanshi. Shubha ce dai take ɗiban mutane, Allah ya kiyaye mu. Tambaya ta gaba, mai tambaya ya ce, Salam malam dan Allah ina son a warware min jinin biki da jinin haila, a bambance min yadda ake wanka, daga Khadija M. Adam Badarawa Kaduna. To jinin biki dai shine jinin haihuwa wanda yake zuwa wa mata bayan sun haihu, wanda kuma kamar jinin haila ba za su yi ibada da shi ba sai idan ya tsaya. To kuma daga ya tsaya za a yi wanka yanda ake yin wankan janaba, haka za a yi shi wanka na tsarki duka iri ɗaya ne. Ko wanda za a yi haɗe da alaula, ko kuma wanda za a fara yin wankan idan an gama wankan sannan a yi alaula, sannan a fara ibada. Ba shi da bambanci wankansu, da na haila ɗin da na biki ɗin duka wankansu iri ɗaya ne, ba shi da bambanci. Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Abubakar Diamond daga garin Kaduna Rigasa layin Dattawa. Ina ma malam da gidan rediyo na Karama fatan alheri da dukkan wanda ke aiki a cikinsa. Ina malam sannu da zuwa tare da wanda yake jagorancin wannan shiri, domin kuwa ina matuƙar amfanuwa da wannan faɗakarwa da malam ke yi. Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, ɗaukaka irin ta addinin Musulunci kamar yadda kuka zo lafiya. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya. To amin amin. Malam Abdullahi mun gode, gidan rediyon Karama FM shi ma ya gode. Na gaba ya ce, Assalamu alaikum ya ibada. Please, what is someone supposed to say before meeting his wife? Na gode. Please, sorry, I'm not good at writing Hausa. To mai tambayar nan ya rubuto da Turanci, yana tambaya game da addu'ar da mutum zai yi zai sa da iyali. Mutum zai ce, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Mai tambaya ta gaba ya ce, Assalamu alaikum. Daga Malam Al'amin Sufi Makerar Rigasa Kaduna, da ni da 'yan uwa 'yan da'ifa mubaraka li zikrillahi ta'ala Rigasa zone muna yi wa malam fatan alheri da addu'a Allah ya ƙara malam lafiya. To amin amin. Na gode mutanen da'ifa mubaraka, Allah ya saka da alheri. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من عاديت تبارك ربنا وتعالى.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم الأغلال التي كانت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.